Waɗannan su ne jerin fina-finan da za su fita gobe Laraba. Fim na farko shi ne fim mai suna Pushpa Ƙwarno. Fim na Pushpa kun jima kuna jin tsammanin shi to nesa ta zo kusa, wato mai kilishi zai fita. Ga fim mai suna Sarari da sauran manya-manyan fina-finai masu matuƙar kyau. Hujja suna ɗaya daga cikin fina-finan da za su fita gobe, wanda suka kasance fina-finai ne masu matuƙar kyau sosai ba ɗan kaɗan ba. Aƙalla ba ƙasar ba fina-finan sun kai guda 15 ko kuma ƙasa da haka. Ga duk mai buƙatar irin wannan fina-finai na algaita ko na sultan ko na sauran kamfanunuwa wanda ake fassarawa kuma sannan mutum baya samun sa akan lokacin da yake buƙata, nesa ta zo kusa. Ga lambar wayar mu nan, nemi mu ta hanyar WhatsApp ko kuma dai Telegram ko kuma dai ka kira mu domin shiga tsarukan group ɗinmu, kuma dai tura ma ɗaiɗai ga masu kalla ɗaiɗai ko kuma wanda suke tura a kwamfuta, musamman wanda suke kudu, Nijar, sauran garuruwa wanda suna son yin sana'a ta tura kwamfuta amma sai dai ba su samun fina-finai akan lokaci, ko kuma dai suna samun fina-finan amma sai dai sun yi tsada a inda suke karɓa. Sauƙi ya zo ma, nemi ta wannan hanyar domin samun sauƙaƙawa da karɓar fina-finan Indiya masu matuƙar kyau. Fim ɗin Pushpa na ɗaya daga cikin fim ɗin da ya yi matuƙar kyau a cikin shekarar nan, ya ba da kuɗin da babu fim ɗin da ya ba da kuɗi irinsa a cikin shekarar nan 2024. Fim ɗin Pushpa shi ne fim ɗin da ya rufe shekarar nan gaba ɗaya ta hanyar samun manya-manyan kuɗaɗe a tattare da shi. Pushpa ga fim ɗin Ƙwarno wanda kasance babban jarumi ne wanda ya yi wannan fim mai suna Ƙwarno. Shi ma dai a gobe Laraba zai fita insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Akwai mutane da dama wanda suke neman Pushpa na ɗaya na biyu, su ma dai akwai su available, da kuma dukkanin sauran fina-finai masu matuƙar kyau sosai ba ɗan kaɗan ba. Kai dai hanya ɗaya za ka iya samun mu shine ta wannan namba, domin YouTube, Telegram, sauran shafuka da dama ba sa ba da dama a ɗora musu fim, wato musamman in YouTube, Bitmeet da sauran kamfanunuwa ba sa ba da ɗora musu bidiyoyi full, sai dai guntu-guntu. To wannan hanyar ce kaɗai za ka samu.